Wallahi inda ka ɗora maganin ganin na bindiga ko wace irin bindiga an ka halba ma ba ta tashi. To kai ma lahadda yake bota sabon. Da ta kalli goshin ka ko sai ta narke. Abin mamaki. Amma maganin mutuwa don yadda ka gana tashi hankali ɗaya ka tai. Na gode mallam. Kai tsaya. Ci haɓa ɗan shege an galmina na ka sha. Biyo ba wiwi. Wallahi a gano mai ina na aka shaida kayan shaye-shayen ga. Wai to ku mika kanku ga hukuma don mun gano wallahi ɗakin gana aka shafa kwayoyi. In ba haka nan ba mun haka muku wallahi shi mun latta mu kashi da itace. Ga mana mun hito mun mika waya mu da yalla baya mana hankuri. Sai haba kan washe ma baki mun ki hankuri halami za a yi. Na gano wancan gane kai kamar kai gare to ku yanzu ku shaida dan jaje ayin baccin jini. Allah bai mun shira umarni dai maka jira. Wa za bugu da itace bindiga da ku same. Wacar da bindigogi. Iye ugawa Allah ya sa min kawo da bindiga wadda an kawo service wadda ake da tabbacin tashin ta. Akwai matsala kenan. Injin da amma ga zubin bullet. Wagga an cika ta. Kai kawa Allah ka buɗa min wuta. Wayyo!